ka ci mutuncin mutum fasikanci ne. Ka yi rubutu a social media ko ka yi rubutu a jarida ko ka yi faɗa da bakinka ta ko'ina wanda abin ya zama akwai sibab. Abin da ake kira sibab shine tanakkus, duk abin da za ka tauye darajar mutum ko ka ɓata masa suna ko ka ci mutuncinsa ko ka masa shagube ko ka masa gugar zana ko ka masa habaici ko ka zolaye shi ko ka masa jirwaye mai kama da wanka, duk abin da zai taɓa mutuncinsa shi ake kira sibab. Shi yasa a Hausa ake cewa zagi, amma su Larabawa an ce sibab duk kalmar da take za ta tauye mutum sunanta sibab. Ka ce dogon banza, gajeren banza, baƙin banza, bulelen banza, ƙaton banza, duk wani abu da in ka faɗe shi da nufin cin mutunci sunansa sibab. Kan mu ɗauka cewa sai an ce ashariya, wasu kan fassara sibab da ashariya saboda ba mu da isassun kalmomi a Hausa da suke iya fassara wasu kalmomi a Larabci. So da haka sai muka ga cewa to kalman zagi ita ce dai kalma ta fili ƙarara da za a ci an ci mutuncin mutum. So da haka kada mutum ya ɗauka sai ya ɗunguma ashariya sannan ya sibab. A'a, sibab duk wata tawaya da zaka jingina mutum da nufin ka ɓata shi ko ka rage masa daraja ko ka ci mutuncinsa ko ka nuna shi ba kowa bane, wannan ana kiranta sibab. Shi yasa shi ma Bahaushe din ai ba kalmar zagi kaɗai yake da ita ba, yana da kalmomi da yawa da suke wakiltar zagi. Shagube, kaga kushe, gugar zana, jirwaye mai kama da wanka, habaici, duk waɗannan suna cikin wato kalmomi da ake wa mutum domin a ƙasƙanta shi, da ba'ama da izgili duk suna ciki, duk suna cikin sibab. To Annabi sai ya tattara waɗanda ya ce fusuk, me yin wannan yana da suna a musulunci, sunansa fasik. Aikin sunansa fusuk, me yinsa sunansa fasik. Wa qitaluhu, ɗaukan makami kuma ka je ka kashe shi, kufr, aikin kafirai ne. Haka ba sai ka zama kafiri za ka yi aikin kafirai ba, kana musulmin ka ma za ka iya abin da kafirai za su samu dama abin da za su yi kenan. Kai ga ka matsayinka na musulmi ka kashe ɗan uwanka musulmi, ka rage yawan masallata, ka ƙara yawan zawarawa, ka ƙara yawan marayu, domin wanda ka kashe ɗin nan yana zuwa masallaci yana sallah, kaga gurbinsa da yake sallan nan ka tauye sallah. Sannan yana da mata ka mai da su zawarawa, kaga ka ƙara yawan zawarci. Yana da 'ya'ya ka ƙara yawan marayu, sannan kuma ka rage yawan masallata. Da abin da kai kwaya ɗin nan shine qital. To kaga abin da kafiri zai so shi ma kenan, a ce matsala ta ƙaru a cikin musulmi, zawarawa sun ƙaru, marayu sun ƙaru, masallata sun ragu. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin